wai har da hutu suka basuwa suna jingina ga musulunci. Hutun maulidi kai dan banza, babu hutun maulidi. Maulidi ba addinin musulunci bane, ka ba kiristoci, mu ba mu bukata. Duk wanda ya bada hutun maulidi ya nika ga musulunci, Allah ya sama musulunci. Ina magana hutun maulidi yake? A musulunci babu maulidin. A dauki mutane don a mai da su kiristoci, don kiristoci suna kirsimeti, su ma musulmi da zai su yi maulidi. To da maulidi da kirsimeti duk kirsimeti ce, uwarsu ɗai ubansu ɗai. Kiristoci ba su da dalili, musulmi ba su da dalili. Kiristoci masu kirsimeti yan bid'a na, musulmi masu kirsimetin annabi Muhammadu yan bid'a ne. Duk kirsimeti ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To masu sauraro, kamar yadda kuke sauraron wannan malamin, shakka babu al'amuranka akwai ban mamaki cikinsu. Ba yadda za a yi mu kore maka musuluncinka idan kai kana kore ma al'umma musuluncinsu. Lallai shakka babu maulidin da kake ƙiyayya da shi, sai ka gani ya kamata duk da kai kana da manyan shekaru, tsakaninka da Allah me ake a wajen maulidi. Ana karanta alƙur'ani mai girma, ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ma islamiyoyi kansu ake gayyata, ana karanta tarihohi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana qira'at, ana abubuwa da damar gaske. Amma yaya za ka kamanta maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam da kirsimeti? Su kirsimeti idan suka je bikin da suke yi, wani kala suke yi? Me suke yi? Qur'ani suke karantawa ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke karantawa? Tarihi na musulunci suke karantawa? Galibi a duk inda kirista suke taron wannan kirsimeti nasu, na rantse maka da Allah, cike yake da shirkoki da jingina ma Allah ɗa da abubuwa wanda yake manhayyun fi shari'atul Islam. Haza ma'rufun ladaik. Wannan shine abin da yake faruwa. Amma sai ka zo ka siffanta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da kiristoci suke yi. Yanzu daidai ne wannan kamantawar da ka yi, daidai ne da ka jera su. Haka Allah maɗaukakin sarki shine abin da Allah faɗa a Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a littafi mai girma al-Qur'ani, afa naj'alu lil muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Yanzu za ku sanya mujrimai makiya Allah su yi daidai da wa'anda suke musulmai? Za ka sanya musulmi ya zanto dai da mujrimi? Ta yaya za ka daidaita mutum musulmi mummuni da arne? Ta yaya za ka danganta yabo da murnar da ake na samuwar manzon Allah da daidai da wanda kiristoci makiya Allah suke yi akan Annabi Isa? Kuma kai kana matsayin musulmi. Wallahi wa'azozin da kuke yi, kuna yi ne don takarar faɗa, amma babu wani abu na musulunci wanda kuke iyarwa. Kai ba za ka iya hana maulidi ba. Na rantse da wanda numfashi na yake tafin iko nasa, dattijo, sai ka gushe daram, an yi babu kai. Maulidin annabi yana nan daram, sai abin da ya ci gaba. Hambulet ɗinka duka zuriyanka sai ya gushe, sai ya gushe ras. Maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan akan ganiyarsa, sai dai bakin ciki ya kashe ka. Kuma sannan ba ku iya hana maulidin manzo Allah wallahi. Duk wannan cece kucen da kuke ba za ku iya hanawa ba. Rana ce in ta fito, tafin hannu ba zai kare ta ba. Kwanakin nan mas'alar da ka ɗauko, yadda kake zagi iyayen manzo Allah, wanda kake zagin iyayen manzon Allah, kake aibata su da kalma na kafirci, ga ayoyin Qur'ani burjit wanda sun wanke
iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan dauda. Amma duk da haka kun kai kelele kuka ce sai kun tabbatar da hadisi kun Qur'ani al-Qur'ani, kun ka tabbatar cewa wai ku dole sai an yadda iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta, abokan sharrin bakunan ku. Wallahi kun cutar da musulunci, Allah ya isa ba ya ce muku ba. Me riba ka? Kuma wallahi wannan wa'azin da kuke yi wallahi duka takara fada ne. Akwai wa'ansu wanda suke su kansu ahli sunna ne, ba su jin daɗin yadda kuke tafiyar da al'amuran. Kuma akwai wa'anda za mu musu adalci, wallahi ba su yadda da abin da kuke faɗa ba. Hasali sun kore wannan hadisi, sun tabbatar da ayoyin alqur'ani. Allah ya saka mu wannan ahli sunna da akai. Amma ire-iren ka wanda su sai sun dage sun tabbatar ma al'umma da iyayen manzon Allah suna wuta, to ubangiji Allah sa na ku iyayen wuta shikenan. Kuma dukkan wanda yake wannan akan iya manzon Allah nan, wallahi sun matallahi mutum zai ja maka shi musibar da bai zata ba. Kuma gaskiya ne, me riba ku a cikin wannan karatukan? Menene ma amfanin wannan karatun da ba zai amfani al'umma ba? Ku kun san bai da amfani, me amfanin shi? Karanta sahihul muslim ne kake yi kan zo wajen wannan karatun da kake yi na iya manzon Allah? Sahabbai sun tattauna wannan matsalar ne, sahabbai sun yi abin da kuka yi, sahabbai sun dage dole sai sun kai iya manzon Allah wuta. To su ne ahli sunna na gaskiya, ko ɗan iska ahli sunna ne kawai, jabi ne ku. Saboda haka ku kuke tattauna wannan mas'alar, kuke dagewa sai ku tabbatar da ita, amma sahabban manzon Allah ba ruwansu da wannan mas'alar, ba su ma san ta ba. Saboda kila hadisan ma duk ba su inganta ba, wallahi ba su inganta ba insha Allah. Kawai an jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisan ne, wai suna cikin sahihul muslim, suna Buhari. Ni ban yarda da su ba, ba muslim suke ba, su zanto cikin koma menene ban yarda da su. Ai ba su ɗaya bane hadisan da muslim sun ka ruwaito, ko shi ko Buhari ko ma waye. Saboda haka wannan, in kuna so ku tabbatar, to in kuna so ku tabbatar mana wanda wannan hadisi, sai ku tabbatar mana da iya manzon Allah ne suka ce dangance da wannan mas'ala. Me tabi'ai suka ce akan wannan mas'ala din? Duk ba sa tattauna ta. Sai ku ne ku yanzu kuka yi kowa ilimi, ko a zo a yi makabala, a zo a yi maganganun banza, a tashi ba wani amfani da kowa ya amfana da shi, sai sakarci kawai. Saboda haka Allah isan mana, mu dai ba mu yafe ba. Duk wanda suke zakulo mana irin wannan abin da yake bata mana rai, Allah ka bata musu rai. Duk masu kawo irin wannan rudani a cikin al'ummar musulunci, ubangiji Allah ka bata musu, Allah ka kai musu da sauki. Mu ba Najeriya ba inda ake irin wannan shedanci, ko wani shedani da sunan malanta sai ya zo ya yi ta kawo shedanci. Yanzu na da san da kake so ka kawo cikin musulun, waye bai san su ba? Ba wanda bai san su ba. Tun yaushe ake wai magana fatiyo bace, tun yaushe ake wannan maganganu. Kawai in kuna so ku janyo fitina ne, sai ku je ku ɗauko wannan da gangan, kuke ɗauko wannan maudu'in da a zo a ɗebo wannan maganganu, a yi ta zage-zage, a yi ta cece ku ci, sai ku je ku ɗauko wannan matsala. Duk shekara Maulidi ya zo, watan bakin cikin ku da bakin ranku da masifar ku, sai kun ɗauko irin wannan hadisan kun rawaja mu mutane. Saboda haka mu iyayen manzon Allah, wallahi ni ba na taɓa ɗar akan cewa iyayen manzon Allah suna cikin aljanna. Mu ubangiji Allah ka tabbatar da haka. Dan bakin ciki sai dai ka mutu. Duk wani mai bakin cikin da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin aljanna, Allah ka sa na shi wuta. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Mun samu abun gori sosai wajen Kirista. Wallahi malam. Su kansu Kirista cewa suke kaji sun ce iyayen annabin su ya ɗan wuta ne. An yi magana sun ka ce wai annabin su ya faɗa. To Allah sa mu dace. Allah ka rufa mana asiri dai dan mu, Allah ka ba mu lada. Abin da a kuskure cikin wannan maudu'in Allah ka yafe mana. Salam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
'yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka ne TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Dimash je ranar Lahadi 10 ga wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1448. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 23 ga wata na 8 na musulunci, Ut miladiya 2026. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan sanarwa ce ta musamman garin Tawa da kewaye, ma'ana ƙauyukan da ke daura da garin Tawa. Wannan bidiyo da kuke gani a wasu bayan Allah ne da wannan jami'an tsaro namu FDS masu albarka suka yi ƙoƙarin dakatar da su makiyaya na ko Fulani, wanda adadinsu ya kai mutum 142, kuma waɗannan dabbobi da kuke gani sama ga dabba 2000 ne, shanu da ƙananan bisa. To alhamdulillahi, Allah da iyawarsa, a cikin binciken da ake nan ga yi, aka ainihin wato dakatar da su, kuma cikin tambayoyi da aka yi musu sun fito ne wai suka ce daga Najeriya suka kewayo ta wajen Tebaran suka shigo tana hannun Tawa, wai yanzu Chadi na za su. Babu wani dalili wanda ya nuna dabbobin nasu na. Ni kaina na tambayi wani daga cikinsu, ni ce tun da kun ce kowa na da nashi, kai ɗanawa a gare ka. Wallahi ya ce bai sani ba. To kaga ya za a yi a ce ina tahe da dabbobi nawa kuma ni ban san ko ɗanawa na ba. Kaga ba gaskiya ne ba. Saboda haka mai girma gubernar, gwamnan jihar garin Tawa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce a yi sanarwa ga dukkan al'ummar garin Tawa da kewaye, wanda duk ya san an yi masa sata bisassa, to ya zo ya ba da shaida tabbatatta da dalili ingantacce da abin da aka yi masa sata, sai a zo a kai sa. ‘Yan akwai waɗannan dabbobin nasa, sai a ware masa abin shi. Ana fahimta da kyau? Kenan wannan sanarwa ce wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, wanda duk ya sa an yi masa satar dabbobinsa ko shanunsa, to ya gaggauto ya zo nan garin Tawa ya kawo hujjoji da dalilai na dabbobin da aka yi masa sata, a rubuta, ya so sai a zo ya gwaji cikin dabbobin wa'anda an nashi ga dalilan wannan sanarwa ce wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba. Muna gode ma Allah, muna ƙara gode masa, muna ƙara jinjina da ainihin addu'a ta musamman ga jami'an tsaronmu na Nijar FDS da suke irin wannan namijin ƙoƙari wajen ganin sun dakile ta'addanci da masu yin ta'addanci. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka daga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki mai girman shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Chani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babban kujera har ƙaramin kujera. Rahmatika ya arhamar rahimin ya hayya ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullah.